أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu kallo a yanzu da kuma waɗanda za su ga wannan bidiyo daga baya za su ga taken da na samu wannan zama cewa cin amanar Dr. Idris Abdulaziz. Na'am, cewa cin amanar Dr. Idris ne. Kamar yadda na yi alkawari cewa zan yi zama ɗaiɗai guda 10. Wallahi insha Allahu sai na yi tilka asharatun kamila akan wannan matsala. Kuma ba gudu ba ja da baya, saboda wannan zaman da nake ni na ɗauke shi bautan Allah ne. Domin a lokacin da aka samu wani yana ɓarna da sunan addini, zai karanta alƙur'ani ba daidai ba, ya fassara ba daidai ba, fassara ta jahilci, fassaran gatari, dan an zo ana yaƙan wannan aikin, wallahi aikin Allah ake yi. Don haka taken zama cin amanar Dr. Idris, zama na 2. Wannan zaman ainihi na so na yi zaman wanda na so na mata take da cewa alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Amma wasu dalilai sai suka canja maudu'in zaman, sai na ci gaba daga yadda na tsaya cewa cin amanar Dr. Idris Abdulaziz. Jama'a, Dr. Idris Abdulaziz a hannun suwa ya bar amanan majalisinsa. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya bar amanan majalisinsa ne a hannun malamai masu karantarwa, malamai ma'abota ilimi, malamai waɗanda duk wani abu da ya shige musu duhu za su koma alkitabu wa sunna domin su warware wannan matsala. A hannunsu ya bar amanan majalisinsa, ba a hannun wasu ba. Duk wanda ya ce Dr. Idris Abdulaziz ya bar amanan majalisinsa a hannun wani wanda ba malami ba, ƙarya yake yi, kowane ne shi, duk girmansa maƙaryaci ne shi, kowane ne. Dr. Idris Abdulaziz ya bar amanan majalisinsa ne a hannun malamai. Me ya faru? Bayan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, sai wasu suka naɗa kansu a matsayin wai su ne jagorori, wanda da can a baya suna jagorancin a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz yake raye, suna jagorancin, amma ya rusa jagorancin nasu. In ba su sani ba su sani, akwai maganganu da yawa da muka yi da Dr. Idris Abdulaziz wanda wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa su ba su san an yi waɗannan maganganun ba. Girmamawa da mutuntawa shi yasa muke kamewa akan wasu abubuwa. Girmamawa da mutuntawa shi yasa a lokacin da suka zo suka ɗauki rigan shugabancin da daktan shi da kansa ya tuɓe musu, kuma har ya koma ga Allah bai mayar musu da wannan rigan shugabancin ba. Da suka zo suka ɗaura suka mayar makansu, tun daga cewa kwamiti ne na rabon gado da sauransu aka tabin su a haka, suka zo suka ɗaura makansu nauyin wato tuƙawa da warwarewa a majalisin, duk aka zuwa musu ido, wanda tun farkon tashin wannan kwamitin nasu da ɓarna suka fara, kuma akan ɓarna suke ci gaba da gini har rana mai kamanta yau. Saboda mafi munin ɓarna da ake yi shi ne duk wanda ake tare da shi ake da kyakkyawan fahimta da shi, duk iskancin da zai yi sunan shi mutumin kirki a wajensu. Duk wanda ake da saɓani da shi, duk wanda ake ganin ana da saɓani da shi, wannan saɓanin da ka samu wani saɓani ne na banza da wofi, wanda ya zama abokin gaba. Duk wani abin da zai kawo na ilimi ko duk wani abin da zai kawo na amfani korarriya ne a wajen mafiya yawa daga cikin waɗannan waɗanda suka ɗauki rigan shugabancin suka ɗaura ma wuyansu. Sai zamana waje da aka santa waje ne na ilimi, waje ne da aka santa waje na hujja da dalili, hujjar ka ta kwace ka, waje ya dawo wasu suna so su mayar da wajen hayaniya, wasu suna so su mayar da wajen magana da molanka,
irin maganan da zaka samu mutum ya ci tuwansa ya ƙoshi, ya zo ya dubi idan al'umma ba kunyan Allah, ba kunyan waɗanda suke sauraron sa, ya ce wai wanda ya zauna a wannan majalisin na shekara 10 wai yafi wanda ya je jami'a. Wannan magana ce ta jahilci. Amma waɗanda za su zo suna irin wannan jahilcin, suna irin wannan soki burutsun, su ne shafaffu da mai, su ne duk abin da suka yi ba za a iya taka musu burki ba. Sai waɗanda za su zo suna magana na ilimi, za a iya samun wasu dabbobi ma su ce za su kawo hari, kamar yadda wasu sun yi yunkurin haka wa Malam Suleiman Manzo, wasu sun yi yunkurin haka wa Malam Ali, wasu sun yi yunkurin haka wa Malam Mujaddid. An yi yunkurin haka, za a kawo hari. Wasu daga cikin malaman ma a gabansu da ka samu wani daƙiƙin jahilin da ko huruful hijaiya ba zai iya karantawa daga farko zuwa ƙarshe ba, amma zai iya fuskantar malami yana masa habaici ko ya gaya masa mummunan magana. An bi duk matakan da ya kamata a bi don a gyara, saboda mafiya yawa daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan rigan jagorancin suka ɗaura ma kansu ba ilimin addini suke da shi ba, kuma ba addinin bane a gabansu, kawai shugabancin ne a gabansu. Duk hanyar da ya kamata a bi don a bi, an bi sun gagara gyarawa. Ni ɗin nan ba irin hanyar da ban bi ba. Akwai lokacin da na tashi na je na samu ɗaya daga cikinsu, na masa magana, na ce masa wajen nan waje ne na addini, addinin nan kuma ana yin ta ne a bisa ilimi, matuƙar ana so a ga daidai. Don haka duk wata matsalar da ta tunƙaro mu a wajen nan, in dai matsala ce da take da alaƙa da karatu, ku sani fa babu abin da zai iya warware ta sai karatu. Idan aka ce wane da wane suna da saɓani akan wata matsala ta ilimi, a zo a haɗa wane da wane nan a tattaunawa na ilimi, duk wanda aka tabbatar da cewa yana da hujja a ainihin alƙur'ani, yana da hujja a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai a bar shi ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. Duk wanda ya kasance yana yin abinsa ne bisa molanka da son zuciya da rashin karatu, sai a dakatar masa da wannan abun ya daina yi, saboda wajen ba wajen son zuciya bane, wajen ba wajen molanka bane, wajen ba wajen da za a zo ana soki burutsu ana buga abubuwa da rashin karatu bane. Idan da Dr. Idris Abdulaziz Allah ya masa rahama, irin aikin da yake na wallahi da ya dade da rusa kansa da kansa. Amma da ke ilimi ya zo ya dinga yaɗawa, zai fito ya faɗi magana a dunkule da Hausa. Magana zai faɗa a dunkule da Hausa, yin maganan da idan kana neman wannan magana wallahi in kai wasa sai ka shekara 10 ko 20 kana karatu baka samu wannan maganan ba. Amma malamai masu ilimi sun san a ina maganan take, sun san manufan wannan maganan, sun san ina maganan ya dosa. Don haka ba irin hanyar da ba a bi ba cewa a gyara wannan al'amarin, a gyara wannan al'amari, a gyara wannan al'amari, a gyara. Idan ana da matsala ta ilimi a zauna ilimi ya warware matsala, ilimi ya warware matsala. Amma ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. To shi yasa tunda mun bi duk hanyar da ya kamata mu bi dan a gyara cin amanan da aka yi, inda an yi a bisa kuskure ne, na rantse da girman Allah yanzu da gangan aka ci amanan Dr. Idris Abdulaziz. Saboda mafi munin cin amana shine a ɗauko mutumin da an san mustawarsa bata kai ba, a zo a dasa shi a wannan wajen da sunan karantarwa, a zo a dasa shi a wannan wajen da sunan karantarwa. Yanzu na san al'umma sun saurari abubuwan da ake ta yaɗawa a social media, wanda yana fassara wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, aya ta 37 a cikin suratu Ali Imran. fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha zakariya kullama dakhala alaiha zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Da yazo zai fassara wannan ayar, fataqabbalaha rabbuha, sai ce wai wata mata, na manta matan da ya faɗa, ko matan annabi Zakariya ko wani abu mai kama da haka, sai ce wai sai wannan matan wai sai ta karbi Maryama. Yanzu Allah ba daƙiƙin baƙin dabban jahili ba wai zai irin wannan fassarar ayan Alƙur'ani, fassaran gatari, fassaran diga, ka zo kana kwaso ayoyin Alƙur'ani da cebur kana watsa su a shara da sunan ilimi.
kuma saboda cin amana wai a barka, a bar mutum irin wannan balidin wai a bar shi a wannan wajen wai yana karantarwa. Wallahi wannan cin amana ne, cin amana ne, cin amana ne, cin amana ne. Za mu fito mu faɗa, ba a ce muna aiki ma 'yan ƙungiya ba, in aka ga dama a ce muna aiki ma kiristoci. Taqabbala fa taqabbala ha rabbuha bi qabulin hasan, ka ce wai me kama gagara ma fahimta abun, ko wai an ce luga ya karanta, ya ma yi ƙarya wa mutane cewa PhD yake da shi a luga, yazo yana wannan jahilcin. Kuna jin shi ai akalla koda bai zuwa wannan majalisin da sunan karantarwa, koda baya zuwa wannan majalisin da sunan karantarwa, na rantse da Allah abun kunya ne ya dinga nasabta kansa da wannan majalisin, abun kunya ne ya dinga nasabta kansa da wannan majalisin, abun kunya ne ya dinga nasabta kansa da wannan majalisin. Amma a haka aka bar shi yake zuwa wannan majalisin, a majalisin zai yi kwabansa, ya je gefe ma ya sake yin kwabansa, kuma babu wanda zai iya taka masa burki. Wallahi ku sani, tunda mun faɗa muku a ta ƙasa kun ƙi ku gyara, dole za mu bayyana bara'anmu da ku a duniya ta san halin da ake ciki. Dalili shine mutane suna jifan mu da maganganu kala-kala, ana jifan mu da maganganu kala-kala, kuma babu laifi mu fito mu kare kanmu, babu laifi mu fito mu kare kanmu, ba laifi mu fito mu kare kanmu. Don haka abubuwan da suke faruwa wallahi cin amana ne, cin amana ne in har aka bari suka ci gaba da faruwa, wallahi cin amana ne. Abin da zai tabbatar maka da wannan bakin cin amana shine mutumin da ya san bayi da ido akan harkan addini, an zo an ce mutum yana kwaba ayoyin alkur'ani. Na rantse da Allah, ayan da aka fito da shi yanzu ake ta yadawa social media cewa ya fassara ayan ba daidai ba, na rantse da Allah akwai ire-iren su sun fi guda 100. Ko in ƙarya nake a je a nemo tafsiran da muka zauna ni da shi na ja masa baki. Dalilin fa da yasa na daina ja masa baki kenan, dalilin da yasa na daina ja masa baki kenan. Ai kun dai ji irin fassara, akwai su da yawa. Saboda ni na ta guje ma a ce wai ni ne dan dinga zuwa wai ina yanko bidiyoyinsa ina yadawa a social media ina wannan, ni na ta guje ma haka, amma mun sani wasu ayoyin ni na ja su, wani ayan sai na daura masa hannu akan littafi dan in bai gani bane ya gani, amma ya sake kwabawa. Irin wannan mutumin ne da ka dauko shi kawo shi kujeran Dr. Idris Abdulaziz ka ajiye shi wai da sunan yana karantarwa. An gaya mu kun kiji. Wasu kuma suna tsoron magana saboda kar a ce musu mahassada. Ka dade baka ce mahassadi ba, a daidai nan wajen akwai wani professor Bala Dalhat, yana daga cikin wayanda suka yi wannan aikan suka daure ma wannan ƙaryan gindi. Na ambaci sunansa ne saboda idan tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunyan buga tsoho a ƙasa ba. In har baka iya kama girman ka ba ka shigo bidiyo na ka zage ni, wallahi kai ma ka gagara, kai kaɗan wallahi a ce ba zan yi magana akan ka ba, kowane ne kai. Dan haka Professor Bala Dalhat ya shiga ya ce wa ƴan koran mahassada da sauransu. Yanzu da Allah, irin wa'annan mutanen da suke daure ma ƙarya gindi, irin wannan professor da suke daure ma ƙarya gindi, me ya da kai da wannan mutumin a harkan addini? Me za ka yi da wannan mutumin a harkan addini? In jahili ne ku ajiye shi a gefe, je ta jahilcin sa ya kare abokansa. In kuma mai ilimi ne yake ganin ake irin wa'annan abubuwan kuma yake daure mu abun gindi, to yana da mummunan manufa akan majalisin. Wallahi sai dai in yana da mummunan manufa akan majalisin. Duk wanda ya kasance yana da wani nasibi komin kashin sa na ilimi ya ci gaba da daure mu wannan ƙaryan gindi, wallahi yana da mummunan manufa ne akan majalisin. So yake dama majalisin ta ruguje, daɗi yake ji abubuwan da yake faruwa, a dinga mokin majalisin saboda jahilcin mutum ɗaya. Fataqabbala rabbuha bi qabulin hasan, ka ce luga ka karanta, yau koli irabin ayan kai ai zaka fahimci cewa wannan fassaran da kai fassaran diga ne, wannan fassaran da kai fassara ce ta gatari. Dan haka kamar yadda na faɗa, wannan abin da yake faruwa cin amana ne a bar jahili ya zo ya dinga jahilci a kujerar Dr. Idris Abdulaziz.
kuma a samu wasu jahilai su ɗaure masa gindi, wannan cin amana ne kuma wallahi ba za mu daina faɗa ba. Cin amana ne. Taqabbala fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Taqabbala fi'lu madin mabniyun 'ala al-fath, ha ضمير متصل في محل نصب مفعول به. رب فاعل مرفوع وهو مضاف. رب فاعل kenan rabbu fa'ilun shine wanda ya aikata wancan aikin taqabbalan, amma jahili yazo ya buga jahilci kuma wasu jahilan su daure masa gindi, wai in ka fito kai magana akan shi sunanka kana aiki ma kungiya. Ka dade baka ce muna aiki ma kungiya ba, ka dade baka ce muna aiki ma kungiya ba. Don haka abubuwan da suke faruwa wallahi abubuwa ne na takaici, abubuwa ne na ban haushi, wanda kuma yanzu lokaci ya kure mu zauna wai muna yin shiru ana yin irin wannan jahilcin. Lokaci ya kure, lokaci ya kure, lokaci ya kure wallahi. Don haka abinda aka yi na kawo wannan jahilin yana wannan abu wallahi cin amana ne. Ainihi na so na dira akan ayoyin da yake fassarawa ba daidai bane, amma wasu dalilai su suka sa na zo nake maimaita maganganun da na yi a baya, nake maimaita zaman da na yi a baya. Matsayinmu kenan, cin amana ne, cin amana ne. Wallahi al'azim cin amana ne. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, saboda ba na so bidiyon ya yi tsayi sakamakon akwai wasu saƙonnin da za su biyo baya, shi ne zuwa ga masu sauraro. Duk mai sauraro, a lokacin da ka kasance kana sauraron wani malami, idan har ka san cewa kai dama ba mai ilimi bane ka zo kana sauraron wannan malami, sai ka ji an fito ana cece ku ce akan wannan malamin, cece ku ce na ilimi. Idan abun ilimin ka bai kai ba ka fahimci cewa wannan gyaran daidai ake masa ko ba daidai ba, dan Allah ka ja baki kai shiru. In kai haka ka rufa ma kanka asiri, in kai haka ka rufa ma kanka asiri, in kai haka ka rufa ma kanka asiri. Idan kuma kana da ilimin da zaka iya fahimtar cewa wannan gyaran da aka masa gyara ne da ake masa akan gaskiya, ya tabbata cewa shi din jahilci yake yi, to sai ka ji tsoron Allah kawai ka karbi gaskiya. Amma ka rufe ido kana makauniyan biyayya wa mutumin da ya tabbata jahili ne, balidi ne, baya fahimtar me yake yi, a masa gyara ya zo ya zagi mutane. Yanzu maganganun da ya yi jiyan nan da ya zo yana magana, wai yana kira ga yaransa da kuma mabiyansa cewa wai bai yadda idan wani ya yi magana a kansa a zo ana zaginsa ba, wai har yana ce yanzu duk wanda ya taba shi kenan ya zama mahasadi kaza kaza. Kalman da kake korewa kake hana su faɗan ba a bakinka suka ji ba, ba kai kake tara mutane a shagonka, a makarantanka, a kofar gidanka kake gaya musu wa'innan maganganun ba, ba kai kake gaya musu ba. Lokaci dai ba da dama dan zo na yi zama akan har lokacin da muka je muka tarke ka a gaban Malam Ya'u, har tarke ka da muka yi akan kazafi da ƙarerayi da kake a gaban Malam Ya'u. Lokaci dai ba da dama zan zo in yi bayani. Da aka tarke ka zo kana ce wai aka tarke shi aka tambaye shi me yasa kace an yi kaza, sai ya ce wai ai ya zata ni. Dala ka ji jaki, wai ya zata ni, wai ya zata ni. Shin a musulunci abu ne mai kyau ka dinga hukunta mutane akan zato? Abu ne mai kyau? Abu ne mai kyau? Ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ayan alqur'ani ta hana irin wannan aikin. Yau ko labari aka kawo maka, Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, abinda aka daura maka, abinda aka wajabta maka shine kayi bincike domin ka samo gaskiyar lamarin idan ma labari aka kawo maka. Amma shi ba irin jakancin shi, ba fa labari aka kawo masa ba, wai ya zata ni, wai ya zata ni. Duk fa an yi wannan abun. A wasu waɗannan mahaukatan da suke biye masa, wanda in mutum ya yi magana
su fito su yi zagi saboda dabbobi ne, duk ba su san wa'annan abubuwan ba su sani ba. Shi ya san tsakaninmu da shi ai, shi ya san tsakaninmu da shi, ku bar shi ya fito ya kare kansa. Shi ya san tsakaninmu da shi, ku bar shi ya fito ya kare kansa. Ai ba tsoron sa ake ji ba, duk haukan da yake ake yin shiru, ai ba tsoron sa ake ji ba, ai ba tsoron sa ake yi ba. Sai kun zo kuna magana sai a ce wai da ku rusa dutsen tashi, wajen da aka gina ta da ilimi an zo an ɗora jahili yana jahilci. Akwai wani rusa dutsen tashi da yafi wannan ne? Akwai waɗanda suka rusa dutsen tashi kamar waɗanda suka ɗauko wannan daƙiƙin suka ɗora shi da sunan yana karantarwa, ya fassara Qur'ani ba daidai ba, ya fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba. Kai karantuwa ma ba sa yi, karantuwa ba sa yi. Yanzu abiyat da suke cikin baiquniya, ya je ya ɗauko baiti, ya ɗauko baiti na baiquniya, ya mata wani kiɗan gatari, ka tabbatar da cewa ba koya yi ba, Teach yourself ne, ɗaukan abin sai kawai ya buɗe yake gani. Kuma yau ko ɗauka kai kake buɗe ka buɗe kake gani. Yanzu dan girman Allah baka iya hada baki bane, baka iya hada baki bane. Wa ma adafatu, baka iya hada baki bane. Wa ma adafatu, wani baiti ne a cikin baiquniya. Wa ma adafatu, wa ma adafatu, wani baiti ne a cikin baiquniya. Don haka magana ta gaskiya shine an ci amanan Dr. Idris Abdulaziz matukar aka bar wannan matsalar ta ci gaba da kasancewa. Shine kawai na maimaita zaman da nayi a baya ne, na maimaita zaman da nayi a baya ne sakamakon wasu dalilai da yawa. Daga cikin dalilan kuma shine wannan professor da yazo saboda rashin kunya yazo yana mun comment, yana daga cikin dalilan da suka sabbaba na maimaita zaman da nayi a baya, na maimaita zaman da nayi a baya. Wanda ainihin zaman da na so nayi zama ne mai taken Alƙur'ani ba abun wasa bane. Da sai mu ɗauko ayoyin sai mu ga shin malamai haka suka fassara, malamai haka suka fassara, tarjama kawai na ayoyin za su yi a haka. To don haka za mu ci gaba da magana, wallahi za mu ci gaba da magana har zuwa lokacin da za a samu gyara. Wallahi yanzu da nake bidiyon nan, inda zan ji labari an samu gyara, ko gyaran ba wani abu bane, ba wani koye-koye, ni kawai damuwa na a cire wannan jahilin daga wajen, ya daina wannan jahilci. In ba ka ba za mu taɓa daina shiru wallahi. Kuma na faɗa, na nanata, ba zan bari ba, ba zan bari ba. Illa iyaka in naga za a fitine ni ne, zan iya haƙura da zuwa majalisin, wallahi zan iya haƙura da zuwa majalisin, in zauna in kuma ci gaba da bibiya, in ci gaba da wurgo bamai daga cikin gidana. Wallahi in ci gaba da wurgowa, kuma har jahilan mabiyan dole su zo su saurara, dole jahilan mabiyan su zo su saurara, wanda aka kifar da kwakwalansu, wani ko hurufin hijaiya bai iya ba. An zo ana fassara alqur'ani ba daidai ba, jaki kana kabbara. Ana fassara hadisan manzon Allah ba daidai ba, mahaukaci kana kabbara. Wawa, an ce ka tashi ka dauki littafi ka je kai karatu, ka zo ka zauna a gaban jahili. Duk malaman da suke masa gyara kana jin kiyayya ne, duk malaman da suke magana suke cewa ba a yi daidai ba kana jin tsana ne, duk malaman da suke wannan abun kana jin hasada ne. In hasada ne, wasu mafiya yawan su a ilimi na rantse da Allah, jikokinsu wallahi sun fi karfin su karantar da shi a ilimi. Akan me za a masa hasada? In kuɗi ne, wasu a cikinsu za su iya ɗaukar nauyinsa da na iyalansa har ya mutu ba tare da sun sake neman kuɗi ba. Karatu ko wallahi wani a cikinsu zai iya karantar da shi na shekara 100 wallahi bai yi research ba. Na shekara 100 zai karantar da shi bai yi research ba. In shahara ne, wasu sun fi shi, gurin da suka taka bai taka ba, yanda aka san su ba a san shi ba. Duk masu masa gyara ku zo ku ce ana masa hasada. Hasadan me za a masa? Me yake da shaida a masa hasada? Karatu yake da shaida a masa hasadan karatu? Kuɗi yake da shaida a masa hasadan kuɗi? Wani me yake da shaida a masa hasada? Idan wannan shiriritan mabiyan social media ne, na rantse da Allah wanda ya kamata ya fi cancanta a fara masa hasada, wallahi tallahi G-Fresh ne ko Murja Kunya, don duk da kai su followers ba. Yanzu Murja Kunya
idan da za ta yi bidiyo kawai tana kwalliya, inda za ta yi bidiyo tana kwalliya kawai, ko tana wani shiriri ta da wanda kai ko tsefe gashin kanta take yi, wallahi inda za su kalla sai ya yi shekara 10 yana wannan surgudurinsa, wallahi mutanen da za su kalle ta ba su tare sun kalle shi ba. Idan wai maganar wai bibiya ne, in bibiya ne, sannan abin da shiriri ta da shirmen da G-Fresh zai fito ya yi na minti 2 ko 3, wallahi wa'inda za su zo su kalle shi, na rantse da girman Allah, wallahi ya yi shekara 10 yana wannan shiriri tansa, wallahi ba tare an kalle shi haka ba. Kuma ma in ba jahili ba wai yake alfahari da yawan mutane, wa in tubi akthara min fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce idan kai da'a kai biyayya wa mafiya yawa daga cikin mutane, wallahi da su batar da kai ne ga barin tafarkin Allah, batar da kai za su yi, halakar da kai za su yi. Wai ga saboda ana sauraron shi, saboda me, saboda duk yanda ake sauraron shi ya kai G-Fresh ne, duk yanda ake sauraron shi ya kai Murja Kunya ne, ko ya kai yan kwallo, ya kai Ronaldo mabiya, ya kai Ronaldo mabiya ne. A waya zo ana masa hasada ne wai saboda ana bibiyan shi. To bibiya kan wallahi bata kai dalilin da zai sa masa hasada ba. Ana masa magana ne saboda yana fassara alqur'ani ba daidai ba. Ana masa magana ne saboda yana bata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa kuma 90% na masu wannan masa makauniyan biyayyan, na rantsi da Allah, wani in ka sa masa wuka a wuya, kai wani in ma babansa ka sa wuka a wuya da ka yanka shi, sai ya karanto maka huruful hijaiya, wallahi wani ba zai iya ba. Sai dai kaga mutum ya tara gemu, kaza ta wani mutumin gaske ne, amma in ya buga ma wata jahilci zaka sha mamaki. Haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Matsayar mu kenan, in an gyara shi kenan, ba a gyara ba mun dinga fitowa muna magana kenan. Wallahi mun dinga fitowa muna magana kenan da shi da wanda suka daure masa gindi, wallahi duk sai mun sa ku a gaba. Wallahi ba za ku iya bacci ba, wallahi ba za ku iya bacci ba, duk sai mun sa ku a gaba. Yawa, duk sai mun sa ku a gaba. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Zan dakata a nan saboda akwai muhadara a fejin malamin mu Sheikh Aliyu Abdullahi Adamu, akwai program da zai yi. Ni ma ina so in kasance ɗaya daga cikin masu kalla. Sa'annan akwai program da Sheikh Nazir Abu Aisha da yi akan makirai da suka hana shi zuwa dutsen Tanshi Majalis yayi karatu. Akwai program da zai yi, saboda aje a saurara, saboda haka aje a saurara, aje a saurara. Wanda zai fassara Qur'ani daidai a hana shi zuwa karantar, sai a bar jaki wanda zai zo ya bata Qur'ani. Fataqabbalaha. Allah ya sa mu dace. Insha Allah sauran zaman da su kasance akan shi wancan balidin nasu ne da suke daure masa gindi. Zamu dauko ayoyin da yake batawa mu yi cikakken bayani akan su. Kai zamu yi bayani ma akan waye kamata ya fassara Alqur'ani. Kuma littafi zamu karanta. Dan haka kai jahili, idan baka da kaso a cikin abin da zamu karanta, ba mu saka dole ka zo ka kalla. Littafi da mu karanta. Idan muka bude littafi muka karanta waye ya kamata, waye ya dace, waye ya kai ya zo yana tafsirin Alqur'ani, in muka yi bayani in ba daidai bane, in kana da littafin da zaka fito ka warware maganar, ka fito ka warware. Ba alfahari muke yi ba, ba a san mu da ita ba. Mu kananu ne, mafiya kankanta ma daga cikin ɗalibai. Mu ba kowa bane, mu ba kowa bane, mu ba kowa bane. Sako na ƙarshe wanda zan rufe da shi shine zuwa ga masu magana wai to ni ma in sa littafi mana. Shi ku tambayi gogan naku, ina karantarwa ko bani karantarwa. Ku tambaye shi na sa littattafa ba littafi ba ko ban sa ba. Ku je ku tambayi gogan naku. Amma har da na sa din ba alfahari nake da na sa ba. Ni na sa littafi ne ina karantarwa a babi na darura. Imani na shine na sa ni a babin darura. Ba dan matsayi na ya kai ba, amma na sa ina karantarwa. Amma ina yi ne a babi na darura. Saboda ta iya yiwa wajen da nake rayuwa a wajen, hala babu wanda zai iya yin wannan aikin a yanzu. Da haka na sa ni a babi na darura nake yi.
dan haka za mu ci gaba da fayyacewa insha Allah, kuma fakiduni jami'an thumma la tunziru. Allah kar ku saurara mu, kar ku saurara mu, magana kan yanzu na fara. Mala Ali Allah ya masa tawfiki, zai muhadara insha Allah, zai yi program, kuma Sheikh Nazir Abu Aisha shi ma insha Allah zai yi program insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya rufa mana asiri, ya magance mana dukkan matsala. Ina addu'a duk wanda yake so ya rutsantan shi majalis, ya Allah ka rusa shi kafin ya rusa ta. Duk wani wanda yake wani abu da wata manufa wanda ba manufansa gyara bane, ya Allah ka rusa shi. Duk wanda ba manufansa gyara bane a wajen yake abu da son zuciya, ya Allah ya Ubangiji Allah ka rusa shi. Idan yana tsaye Allah ka zaunar da shi, in yana kwance Allah ka hana shi jin daɗin kwanciya, in yana zaune Allah ka hana masa jin daɗin zama. Ya Allah ya Ubangiji, duk wanda saboda wata mummunan manufansa ko manufa na son duniya ko wani mummunan manufa, ya Allah duk wanda saboda wani mummunan manufa wanda wannan manufan ba maslahar addini bane, ya bar wannan mummunan abin yake faruwa a dutsen tashi majalis, ya Allah ya Ubangiji, ko mu ko shi, ya Allah ka duba zuciyarmu gaba ɗaya, Allah ka san abin da yake cikin zuciyarmu gaba ɗaya. Duk wanda ba manufansa gyara bane, ya Allah ya Ubangiji, Allah ka wargaza al'amuransa, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka wargaza shi, Allah ka tona asirinsa kowane ne. Duk wanda ba manufansa gyara bane, duk wanda ba manufansa gyara bane, ku fito duka mu taru mu yi irin wannan addu'an da ku. Na rantse da Allah, son zuciya ne. Waɗanda suka naɗa ma kansu shugabanci a majalisun, wallahi son zuciya ne yasa suka bar wannan abun yake faruwa. In maslahan addini ne, Allah ya tsine mun albarka, wallahi ba maslahan addini bane. Wanda yake ta faɗa a majalisin da sunan wai yana yaƙi da ƙungiya da ƙungiyanci, na rantse da girman Allah maslahar kansa ce ba maslahan addini ba. Wallahi maslahan kansa ne ba maslahan addini ba. Amma sai su zo suna cewa ana aiki ma kungiya, ko kungiyan gidan uwarwa muke wa aiki uhu. Ma kungiyan wa muke aiki? Dan mun ce a gyara a bar masu fassara alqur'ani daidai? Dan mun ce a gyara a bar masu fassara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daidai? Shine aiki ma kungiya? Kungiyan wa? To idan mu muna aiki da wata kungiyar da kuke tunanin muke mata aikin, to na rantse da Allah ku ko ma shaydan kuke aiki. Duk wanda ya ce muna aiki ma kungiya don mun ce a gyara, wallahi na rantse da Allah shi ko ma shaydan yake aiki. Wallahi ma shaydan yake aiki. Dan haka zamu ci gaba da fitowa muna magana, ba wanda ya sai hana mu magana. Yawa, ba wanda ya sai hana mu magana. Yawa. Illa iyaka kawai in muka yi magana ne, wanda yake ya gado zagi daga wajen babansa ya zo ya yi zagi, wanda ya gadan ashariya daga wajen babansa ya zo ya yi zagi. Iyaka kenan, abinda za ku iya yi kenan. Yanzu fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan wa ambataha nabatan hasana. Yanzu soyayyen da muke so ku nuna masa mashigogan naku, ku fito ku tabbatar mana da cewa wannan fassaran da yin fassara ce daidai. Ku zo ku tabbatar mana da cewa wannan fassaran da yin fassara ce ta daidai, irin fassaran da ya kamata a ce an yi ma alqur'ani. Ku zo ku tabbatar, jahilai. Wani ba jahili kawai yana ce yana provision ɗinsa ne, bai san komai ba, ba qur'ani ba hadisi. Duk fa irinsu ne fa mabiya. Ku zo ku tabbatar mana fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan, sai matan Imrana ta karbi Maryama bi qabulin hasan. Ku zo ku tabbatar mana da cewa wannan fassaran daidai ne. Ku zo ku tabbatar mana cewa wannan fassaran daidai ne. Taqabbala dai fi'lu madi mabniyun ala al-fath. Ha damirun ne muttasil fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. An gane? Rabbu shine fa'ilun marfu'un, shine wanda ya aikin, an shafe shi a wajen saboda jahilci, kuma wai dukkan ayi magana.
an shafe shi a wajen saboda jahilci. Ni na ja masa baki, akwai ire-iren wa'annan abubuwan sun fi 100, sun fi guda 100 kuma za mu fito da su. Wallahi iya iliminsa kenan, ba kuskure bane, iya abin da ya sani yake yi. Iya abin da ya sani kenan, iya abin da ya iya yake yi. Yawwa, iya abin da ya sani kenan, iya abin da ya iya yake. Allah ya samu dace. Zan tsaya anan insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya mana maganin matsaloli. Allah kuma ya ainihin tona asirin duk wa'inda ba maslaha bane suke so. Duk wanda ba maslaha yake so, duk wanda ba maslaha addini yake dubawa ba. Yana duba wata maslaha ne ko na taron jama'a, a zo mahaukata su zauna suna ta na'am, su abin da suke so kenan. Ba sa buƙatan yaren ilimi. Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Masu zagi kuma kofa a buɗe yake, a ci gaba da yi ko? A ci gaba da tanadi, saboda yanzu wannan zama na biyu ne, akwai saura 8. In aka samu wani dalilin da zai iya sa in yi 20 ma dan yi wallahi. Saboda alhamdulillah akwai kuɗin data, akwai kuma wayan ɗauka. Insha Allah. Dan zauna ina bayani wa abin da ya dame ni. Yawa. Allah ya mana rahama. Ai haƙuri, na ce maganan ta zo ƙarshe, amma yanzu nan naga wani bawan Allah Malam Shu'aibu Salihu yayi magana cewa wai ana masa nasiha a ɓoye. Wallahi in kana magana da shi ka tambaye shi, ni ban san adadin sau nawa na masa magana ba. Wallahi ba wanda bai masa magana, amma aka masa magana da ya fito yayi jafa'i, ya fito ya faɗi munanan maganganu na banza da wafi. Wallahi dan haka ni wannan ba mu da matsala da wannan. Kafin mu fito mun daɗe, ni ban san sau nawa na je gidansa ba, har gida nake bin shi. Ai anguwan mu ɗaya, har gida nake bin shi. Su dabbobin da suke masa wannan biyayya a makancan su ba su sani ba, har gida nake bin sa. Zai yi abu har gida nake bin shi, ai ba tsoron shi nake ji ba, har gidansa nake bin sa, har gidan shi nake bin shi. In waye wasu jagorori ne kuke gani, ba wanda ba mu bi shi mun abe ta hanya da ya dace ba. Mun same su mun ce a zauna ma a yi tattaunawa na ilimi, saboda ba ilimin bane a gaban su, jahilci ne yake ɗawainiya da mafiya yawa. Wasu daga cikin su jahilci ne yake ɗawainiya da su, ba damuwan su bane wannan. Shi yasa suke ɗaure wannan jahilcin gindi. Har zan yi abu wani ya zo saboda wata san zuciyar shi ya zo yana mun comment, kuma a haka wai professor ne. Wallahi in baka kiyaye girman ka ba, wallahi ni ban ma san kana da girman ba. Ni ban taba shiga sabgan ka ba, ban taba shiga sabgan ka ba, amma in ka shiga na wallahi ba abin da ya hada ni da kai, ba abin da ya hada ni da kai. Ba inda da yayi mutum ka bi shi har gida ka gyara masa karatu, ka bi shi har gida ka masa nasiha, ka bi shi har gida ka gaya masa gaskiya, ya nuna maka shi mutakabbiri ne, ba zai dauka ba. Ya fito ma social media ya zazzage, ni har ubana ya zaga a social media. Mahaukatan banza. Assalamu alaikum.